Masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan namu na fitattun waƙoƙi goma. Kamar da kusan da masu kallon burin wannan shirin shine ta nishadantar da mu ta dibin muna kewa a kowane mako tare da kawo mana zabbin jarumai da suka fice a duniyar waƙoƙi. Haka zalika masu kallon mu a cikin wannan shirin muna ɗauko muku da sabbin jarumai da suka fice a wannan mako. Masu kallon mu muna nan tare da su Nura Shela, da su Nura Dan Fulani, da Zaliha, da Bilkisu Salis, da dai sauran sabbin jarumai da suka fice. Haka zalika ba mu manta da wannan tsofaffin jarumai naku ba, duk suna nan a cikin wannan shirin namu na fitattun waƙoƙi goma. Masu kallon mu kar ku manta, ni ne naku a koda yaushe Usman Umar, wadda kuka fi sani da uban mama, da nake jara gaman wannan shirin. Ba tare da rukun bata lokaci ba, kai tsaye da mu je daga jerin rukunin waƙoƙin mu na farko da ta yi dacen zuwa muna a na 10, 9 da na 8. Masu kallon mu ga waƙa mu na 10. Kirge na amana, mi soyayya wacce ba samu rabi ba. Ki saka na aran, ni ma ka saka na aran ka. Mi soyayya wacce ba samu rabi ba. Soyayya ce asalin gishirin rayuwa, yau na lasa nake banya asara ma. Kin zama jini cikin jikina sai dai mutuwa, ita za ta raba ni da ke ban shirya ba. Ki saka ni aran, ki ma ka saka ni aran ka. Me soyayya ba za mu rabe ba. Na yi hasashe kai ne linzamina, kai ne masanin sirrin da ke cikin raina. Ka kusanta da ni shi ne burin raina. Kirge na amana, mi soyayya Nura ba samu rabi ba. Karge na amana, nema kirge na amana, mi soyayya wacce ba samu rabi ba. Kin zama tawa. Zaki zamo madubina, suka burina, kar na zamo da baya. Yanzu mu zauna mu saba, mu yi bayani, hankali za ya kwanta. Ni ki so ne, ina da ke dole za a zo nema a gare ni.
farin ciki zai ta hauhawa banda sukuni. In babu ke zan yi damuwa sosai in canza launi. Fata na bai wuce mu zauna na yi imani, samun ki ya fi min daraja. A saki na samu hujja, da ni da ke mu yi ma'aja. Ba za na jure rashin ki ba, ya fi ma a karni. Bashi na sokin ka bani, ta yaya ne zan biya ki? Sannan a san ki biyo ni, sako na kai zuciyarki. Ki ta sila an ka sanni, gidan ku zan kai sadaki. Kula ta aure ki bani, har nan ku zan kwanda shauki. Nisan ki waza ya kai ni, abun shi zai ban mamaki. A ra'ayina ki so ne, kamar uwa tare da ɗanta, ƙarƙashin so na kwanta. Ki mini rumfa na huta, ɓargon jikina da fata. Sunanki ne an ka zana, daure karki bar ni. Bai raman da ni shauki na ji, in dai na bace a sake ne daure ki a gaji. Daɗin kalaman soyayya daga bakin ki kawai na ji, a tara soyayya ta da nake miki zai cika ban gaji. Ni giya na so na sha ta a yau sai ran gaji. Ki da ki yarda da ni, tsaya ki bar wani jan ajiya. Ni dai farin ciki na bai wuce ke ki so ne, ko da na yi mantuwa a gare ki zan zo ki tuna mini. A bara ne soyayya amma cuta ta zame mini, wani sa'in da daɗi so wani sa'in da ciwo. Ga wata 'yan dagwas nan mai kyawun kwalliya, ni daga baya ke na hango ai dole na dan matso. Soyayyar ki 'yar dagwas ta buji din jikina, kar da kice da ni as zo ki tallafina. Ni daga ninki sai na kamo, cikin rai zuci duk na damo. Da wadda taki sun gamo, ba wadda yanzu sai ke. Kin ci adanki kin yi fes, hasken zuciyata zan duka na tabbatas kin shiga rayuwata. Saurare da karki damu, kunyata 'yan bakin ciki mu. Ran aure a yau kamo, ba wata gimbiya sai ke. Gidan sarki, ɗan sanda ke rukun kulki, daɗin bacci cikin ɗaki.
baki shi ke sa a yi mafarki. Na zama taka karka da mu, za su mace silar ganin mu. Gobe a sanya ranar mu, na zaɓi gwanin da ba sake. Kanki na zamuwawa, na zaman togawa, ki salatin manzan Allah, kin gama mun komai. Allahumma salli ala Muhammadu Rasulillah. Nai salatin manzan Allah, yayi madadin komai. Mai kyawu da kwalliya, kamar ki tana wuya kusa. Indiya har da Saudiya, cikin Najeriya ƙasa. Kar da ka sani dai na dimu, na rike san ka karka damu. Za na sanar da danginmu, kar da su ba da ni saike. To masu kallon mu jerin rukunin wakokinmu na farko kenan da suka yi dacen zuwa mana a na 10, 9 da na 8. Kun ga dai wakan mu na farko a cikin wannan shirin namu na fitattun wakoki 10 wadda ta dacen zuwa mana 10 ba wata waka bace illa facin wakar da Ahmad Shana ya rera, Nuna Dan Fulani da Zaliha suka hakan wakar mai takin kisa ne a ranki. Sai muka kawo muku wannan wakar da ta yi dacen zuwa mana ta 9 a wannan mako. Sai muka kawo muku wannan wakar da ta yi dacen zuwa mana ta 8 mai takin yar dagwas. Za ku ga dai Nura Shela da shida Bilkisu Salis yadda suka rausaya a cikin wannan waka. Masu kallon ba tare da bata lokaci ba da mu je jerin rukunin wakokinmu na gaba a cikin wannan shirin namu na fitattun wakoki 10 da wakan na tayi dacin zuwa mana ta 7, 6 da na 5. A nan da mu birki mu dawo mu tsokaci akai. Masu kallon mu ku bibiye mu ga wakan mu na 7. Ashe so baya duba yarda, da ya so za ya bar zukata. Na yi zaton na mallake ki, ashe wata rana zan walta. Na ji daɗi kin bani yarda, soyayya ba kya guduna. Ka gani mai arziki ne, in ta bi ni za ta huta. Kamun da ban zata ba, ashe kuɗi za su canja ƙauna su ɗaura ɗan ba. Na sha wuya kan na samu soyayyar ki duba, ashe watar zaki bar ni zuciya ta ke ka cuta. Ga wani kullum baƙin ciki ya kama dukkan sassan jikina. Taho taho gare ni masoyiyata, ni mai arziki ne zan baki gata. A cikin gida na kiyo sarauta, ko ina kike so zan kai ki ne domin kyuta. Kito gare ni domin ya gane ni kike kauna. Ashe so baya duba yarda, da ya so za ya bar zukata. Na yi zaton na mallake ki, ashe wata rana zan walta.
za ya bar zukata. Na yi zaton na mallake ki, ashe wata rana zan wahalta. So sarauniya ta kunki ɗaiɗai ke ce farin wata mai shakallo. Zo gimbiya Maryam ta zama sarauniya, ta kunta ɗaiɗai ta zama farin wata mai shakallo. Kuma mai farar zuciya ce, ni fa na samu halin ta hanyar kwatance. Mai tarbiya ce kuma yar gidan mutunci ce, ni kwa na dace na samu Maryama yar autar mata. Akanki kullum zuciyata take, sake ya shige ni kullum sai karuwa yake. Allah ya samu dace kullum ni addu'a nake, idan har na dace gare ni kin zama gimbiya autar mata. Sace ɗan baba abun mamaki, ranar fani ban shirya ba. Har na yi nazari wai shin mutum ne ko ba ita ba. Abun al'ajabi ga ɗan uwa yana neman matar ɗan uwa. Ka duba Maryama kin sanni na fara ganin ki, da za ki gane zaɓi mai kyau ki yi wa zuciyar ki. Dan na fahimta dan uwa na ma yana bidar ki, to wa kike so dan uwa na ko ni ne kika zaɓa. Na biki ga hani gaban ki da so mi soyayya. Yau na ci gari sai kallo, na zama sha kallo, hasken rana ya billo, a gari na zarce gwalo. Da so kina sa kaina ban duba gabana, akan kina yo suna duk gari sunana. Ki so ni domin Allah kar ki sani a rana, ki bani tsoron illa gani ga ki a gona.
ganganci kan soyayya ki bani mukamina, ki bar wulakanci domin a gare ki na saurin zamina. A so ina naci soyayya ce ban so ki ga laifina, zaman masoyan ki baiwar Allah ki sanyo sunana, ki samu dan sashi a cikin ranki ki bani wurin kwana. Idan kika yi hakan zan kyale ki dan na cika burina. To masu kallon mu jerin rukunin wakokin mu na biyu kenan a cikin wannan wakon da wakan nan ta dace zuwa mana ta bakwai. Wakan nan ta dace zuwa mana ta bakwai ba wata waka bace illa bakin wakan so da yaudara wadda Adamsi Celebrity da ya mu baba suka rausaya a cikin wannan wakan. Sai muka kawo muku wannan wakar da ta dace zuwa mana ta shida a wannan mako. Wakan nan ta dace zuwa mana ta shida a wannan mako ba wata waka bace illa face wakar da Ahmad Shanawa ya rera mai taken waki ke so. Sai muka kawo muku wannan waka na Nas M Sharif mai taken na ci gari. Kun ga dai abin da shi ma Nas M Sharif ya rera a cikin wannan waka da shi na mai taken na ci gari wadda abban bana ya rera. Masu kallon mu kai ku manta wannan shirin za ku iya bibiyan ta a cikin shafuffukan mu ta sada zumunta kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin din ku a ko da yaushe. Ba tare da dogon bata lokaci ba mu je rukunin wakokin mu na uku a cikin jerin fitattun wakokin mu goma. Masu kallon mu ga waƙar mu ta hudu a cikin wannan mako. Masoyiya zo mu je, sirri na so zan aje, gare ki na yi tanadi. Sirri na zuciya zan fara, yaba masoyiya zan fara. Idan na ƙara sakin dora, ki dai matso gani, ki bani magani, so ne ya tsaye da ni, ki kai kama da ni ya ja ni, komai zan baki din soyayya. Sai naki harshe yake rawar zancenki, baki yana tsumbar begenki, kwaya ta zamzaki, ki bani mallaki, a zo a sha biki, ina rawar jiki in ganki, roƙo na gaskiya na shirya. Farar masoyiya na samu, ƙaunar ki zuciya ta yi kamu, furar yabo ta mun kyan damu, da ke na yo gamo, matso a san da mu, so ne ya bi da mu, komai fashi da mu ya gamu, idan nufin mu dai zai juya. Ki ce abar rika ba canji, da san ki zuciya ki gunji, da kai cikin jiki yayi caji, kar in jikin gaji, gumbani a
ki ce kin turje kin bani mallakin soyayya. Farin ciki na Nadia, Nadia. Nadia ke ce farin ciki na uwar gida. Daga kina rufe babu zancen na yau amarya. Nadia na samu wanda ke so na gaskiya. Daga ni ya rufe babu zancen yayo amarya. Nadia ke ce farin ciki na ambato. Zuciya da hankali gare ki sun karkato. A cewa zai ba da zuciyar shi sai na fito. Mai soyayyar da nake miki bata kwatanto. Mun kai makwara in kun ji bayani na a rayuwata. Da komai ma a misalta na kan san ki ban ki ba. Nadia, Nadia, Nadia. Na amsa kiranka, ba jayayya damina da kaka. In kuma za ka zo ina jiranka, masoyi na wanda bai da tamka. Kai za ka tare ni idan za a yi min doka garkuwa. Haka za na tsaya komai za a yi min kanka ban ki ba. A'a ban ki ba. Soyayya ce ta saka ban ganin laifin Nadia. Ko ina ɓacin rai in na gano ta saka ni dariya. Ba na gajiya in yi mata duk girman ɗawainiya. Ba zan ko saboda ke a cikin tarayya. In dai har ina nan bakin jinyar zuciya. Wa zai mai gurbi na ki a gona shi ne ban gani ba. Nadia na samu wanda ke so na gaskiya. Daga ni ya rufe babu zancen yayo amarya. Nadia ke ce farin ciki na uwar gida. A duniya ban ga kamar shi masoyi ba. Da daɗi ko wuya ba zai guje ma ba. In ka mata hanya ba zai ki nuni ba. Wanda ya samu wannan ya gode raba. Ni na samu tauga ta in nuna muku marhaba. Komai ta hada ba mu kusa gunta ban gani ba. Nadia, Nadia, Nadia. Idan za a kwatanta shakuwa tantabaru, da lashi aka ambata fage na dabaru. Mutum mai yin tambaya shi zai karu. Da daidai a hada a hankali sun taru. Ko da ka tafila an ka kira ba za ka turo. Kowaye zai kawo kushen ka gare ni ba zan ji ba. Nadia, Nadia, Nadia. Nadia ke ce farin ciki na uwar gida. Daga kina rufe babu zancen na yau Babu amarya. zancen yayo amarya. taso mai suna yarda na baki so kadar zuciya ta zo ki rike hannu na zanar kake so kadar zuciya ta da shi ne riko na ki saki tun da shi ne idan duniya Zuciya ta da shi ne riko. Na ki saki tun da shi ne idan duniya. abinda zuciya ka so ka fata ke bibiya daga alama tsakani so ya samu gwarzo mai jura tafiya da baya shiri da rauni
hannun dama kasa samu zama ke idan ya zuba take kira ni da sauri da ya azama komai in ka ce tuntuna an gama a inuwar ka na fake ka bangure daga sake ne baiwar ka ce a soyayya komai wuya ta aiki in ka ban zan iya zuciya ta da shi ne ruko na ki sake tun da shi ne idan duniya so kadarar zuciya ta da shi ne ruko na ki sake tun da shi ne idan duniya Ni ma ba wanki ne ki saka zuciya da so shi ya zama sarki. Sana kira ki duniya ku kwance sarauniya a kauna na baki mulki. Ki ci farar zinariya ku kwance sarauniya mai kiki zan buga da kulki. Koda ni zan rasa kaina kan so hakan zai zama babbar sadaukarwa soyayya. marmaza ta so kai an gode ni ko amarya zana kira dangina dan ka fashe na mai suna ranar kasa kayan ango ni kuma amarya gun ango ango ya bar kwanan shago min yau aure a gida mun tare bacci mai tare tashi mai tare a gaya wa masoya in sun yi aure lallai sun taso So kadar zuciya ta da shi ne ruko na ki sake tun da shi ne idan duniya. so kadarar zuciya ta da shi ne ruko na ki sake tun da shi ne idan duniya To masu kallon mu kun ga jerin rukunin wakokin mu na uku kenan a cikin wannan shirin namu na fitattun wakoki goma. Wakan ne ta dace zuwa mana ta hudu a wannan makon ba wata waka bace illa face wakar da Husaini Danko ya rera mai taken sirrin so wadda Ishaq da shi da Zi Basarakiya suka hau kan waka. Kun ga dai abin da Ishaq da shi da Zi Basarakiya suka rera da shi da abokansa a cikin wannan shirin namu na fitattun wakoki goma. Da fatan masu kallon mu wakan nan ta nishadantu da mu. Sai muka kawo muku wannan wakan da ta dace zuwa mana ta uku a wannan makon mai taken Nadia. Waka ce wadda Umar M Sharif haka zalika Umar M Sharif da shi da Rahma Sadau suka hau kan waka. Kun ga dai abin da suka kawo mana a cikin wannan wakan da salon rawar da suka yi a cikin wannan wakan mai taken Nadia. Masu kallon mu na tabbata shi ma wannan wakan ta nishadantu a cikin wannan shirin namu na fitattun wakoki goma. Sai muka kawo muku wakan nan ta dace zuwa mana ta biyu har ila yau wadda Husaini Danko ya rera amma a wannan lokacin Adam Izango da shi da Asiya Shiyaledi suka hau kan waka suka rausaya su ma kun ga salonsu a cikin wannan waka ta su ta so kaddara. Masu kallon mu na tabbata wannan waka na Husaini Danko matakin so kaddara wadda Adam Zango da shi da Asiya Shiyaledi ta nishadantar da ku masu kallon mu. Masu tare da bata lokacin masu kallon mu za mu je ga gwarzon mu na mako. Ku biyo mu masu kallon mu ga gwarzon mu na mako. Mai bakin magana a yau ma na zo zan yi magana a yau magana a yau da magana a yau da magana a yau ba abin da zai sa hakura don na zo ne in faɗi lolin bara ina ma ce iyaye su hakura ina ma za su fahimta su ankara cewa babu alkhairi a kai yaran bara a kada ku fushi tukuna dan jira kun san me ke faruwa makarantun bara ai za ku ce ba ku sani ba uba ya ture dansa yaro kankani ba babu ci ba sha ba kai masa sutura ba gashi dan gani ba iya wanki yake ba anya Allah zai kyale ka baba da kansa zai nemi abinci sai ya nema wa gardi ya ci kana zai ci idan bai kawo ba ai mai dukan butulci ga yunwa ga duka gashi babu kyakkyawan makwanci ina amfanin ka jefa yaron ka kunci ina amfanin haihuwa babu karamci ina amfanin uba ba soyayya ba ya kunci wallahi da wannan uba garan tashi maraici da kanka ka kai danka halaka akan abinci wani kato zai kai shi daka daga nan kaga fasaji zai ta baka wani sa'in gardawan suke lalata su
su ce suka fada sai su hukuta su dole suna ji su yi shiru da bakinsu. Wasu sukan fada shaye-shaye, wasu sata, wasu su kudu yaye-yaye. Haba dalla yaye, yana da kyau ku daina sa yara hawaye. Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana. To masu kallon mu kun ga dai wakar da Fresh Emia Herrera mai taken almajiri ita ta dacin zuwa mana ta gwarzo a cikin wannan mako. Da wannan waka na Fresh Emia ta dacin zuwa mana gwarzo, haka zalika anan zan jabirki a wannan makon a cikin shirin nan namu na fitattun wakoki goma. Idan kun ji daɗin wannan shirin masu kallon mu za ku iya bibiyo mu ta shafukan mu ta da zumunta kamar Facebook, YouTube channel da Twitter da dai sauran shafukan mu ta da zumunta. A madadin wanda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin wanga shirin takan kama ni ne naku a koda yaushe Usman Umar wadda kuka fi sani da uban mama da nake jan ragaman shirin. Idan kun ji daɗin shirin ku tsumaye mu mako mai zuwa sai wani makon. Da kanka ka kai danka halaka akan abinci wani kato zai kai shi daka. Daga nan kaga fasaji zai ta baka. Wani sa'in gardawan suke lalata su ce suka fada sai su hukuta su dole suna ji su yi shiru da bakinsu. Wasu sukan fada shaye-shaye, wasu sata, wasu su kudu yaye-yaye. Haba dalla yaye, yana da kyau ku daina sa yara hawaye.